Barkanmu da shigowa cikin shirinmu na duniyar fasaha, wanda a yau za mu tattauna ne akan recommender system. Recommender system wato abin da yake taimaka maka wajen zaɓi ko hanya mafi sauƙi da yake taimaka maka wajen zaɓin abubuwan da kake so. Dangane da kallon da kai a baya, ko dangane da wata waya da za ka siya, ko dangane da wani littafi da kake nema na karatunka. Recommender system yana tattara bayanai a gun jama'a da dama domin taimaka ma wasu masu neman zaɓi irin naka. Duk abin da ya faru a wajen wasu suna ajiye wannan bayanan domin idan wani ya zo neman irin shi sai su mai talla da wannan. Sai su ba shi hanya mafi sauƙi cewa ga inda wane ya bi ya samu wannan, to kai ma gashi muna baka wannan hanya ka idan ka samu. To shine ake kira recommender system. Recommender system yana taimakawa sosai wajen gane hanyoyi da za ka yi don neman littattafai, don neman ƙarin ilimi, ko don neman sanin lafiyarka, ko kuma don sanin abubuwan da za ka yi domin gonarka ta yi kyau, don samun abubuwa mai kyau mai amfani a lokacin da kake so ka yi shuka. Barka da zuwan AI. Wato AI yana taimakawa sosai da sosai wajen abubuwa da dama a cikin rayuwarmu ta masu neman ilimi akan kirkire-kirkire da fasaha. Wannan ilimi na AI ba ya tsaya kawai akan ɓangaren kwamfuta ba ne, yana taɓa dukkanin fage na rayuwa. Shi yasa nake ba da shawara duk wanda ya san yana hanya ta neman ilimi to ya yi ƙoƙari ya dinga amfani da fasaha ta AI don taimakawa da rage dukkanin wani zirga-zirga a wahala. To ya yi ƙoƙari, AI zai iya taimaka mashi don cimma nasarar shi akan abubuwan da yake so. Ga masu neman ƙarin ilimi na kwamfuta akan ɓangarori da dama kamar multimedia technology, information and cyber security, networking, AI, robotics, software engineering, logistics, human resource management da sauran abubuwa da dama. Ka taho izuwa Zibe Institute of Technology, wanda take kan hanyar Tafawa Balewa, wato daura da kasuwar gawayi a cikin garin Jos. Ko ku nemi adireshinmu na yanar gizo wato www.zibe.ng. Sai kun zo.